alaba nake ishe baba ne soyayya tsani ce kauna kuma karshen zance da hakan tafiyan ta kasance rayuwa ta soyayya ce dariya ta soyayya ce mai haƙuri ya zai susuce wannan lamari haka ne a rubuce in na saka tamba ko kadara ce alaba nake alaba nake ishe baba ne alaba nake alaba nake wayo ni soyayya ta kama mun zuciya indai na daune ya zan jure ko mai wuya mai fatan alkhairi zai so ni da gimbiya dan zan kai labari soyayyar mu ta zagaya wa zai gane sirrin da kafofin alkhairin rabo in Allah ya so zan samu ba ka yo gamo ba ta juya baya ka sha damu shi rufin asirin roko Allah zai bamu ran auren mu za mu yi taron kamu alaba nake alaba nake ishe baba ne alaba nake alaba nake na gode Allah na tunda kina nunan kauna ba na boye kalamai na ke ce sirrina hasken annurina ke ce burina wacce nake kauna gaki ko ina zan nuna ki tunda kina tarban baki ma manya tsaki bani raina ki zo ga zoban kauna babu kowa ne ke dai na gani babu kewa ga hanta da jini sauƙaƙawa sai aiki da gani kyautatawa ke sa ai ta ganin alkhairi yau na samu guri alaba nake alaba nake alaba nake